mai garanti entertainment. Assalamu alaikum jama'a. In kai sai director matso. Assalamu alaikum jama'a. Sunana Siraja Sarki SAD. Garanti wato director na mai garanti entertainment. Yauwa ku ci gaba da tuntuɓar mu a YouTube channel ɗinmu mai suna Mai Garanti TV. Waɗannan jaruman da kuke gani dukansu membobinmu ne na Mai Garanti Entertainment. Kada ku ga waɗansu mu sun fito a gidan karuwai, waɗansu 'yan sholi, waɗansu 'yan daba. Ni kaina na fito nama wata ciki. Ba haka abin yake ba. Muna yi ne mu nishaɗantar da ku, mu wa'azantar da ku. A kusa da ni akwai AS Cizo garanti babban jarumi. Sannan muna tare da Sufiyanu wato producer dina. Kan haka ina so mana bayani daga Mai Garanti Entertainment. Assalamu alaikum. Ni ne producer na Mai Garanti TV. Saboda haka ku ci gaba da watching din mu a TV din mu na Mai Garanti TV insha Allah. Assalamu alaikum. Kamar yadda misali wasu suka sani wasu kuma ba su sani ba, suna na AS Cizo B, wato ina ɗaya daga cikin executive na wannan ƙungiya wato Mai Garanti TV. Muna tare da baƙonmu wanda muka gayyato tun daga garin Kano, wato Malam Aminu Mai Dawayya. Za ku rinka ganin shirye-shiryenmu kala iri daban-daban. Jama'a assalamu alaikum. A matsayina na bakonku wannan shigo garin Abuja, na zo garanti na garin Abuja, Kabusa, Mai Garanti Entertainment. To, duk abin da kuka gani tun da dai mu da kaga mu ma dai kaga an yi sinasine wai na Daudu, kaka dauka zaka tare Mai Dawayya wai a ta hanya wai ji dan Daudu a zan ci gudun uwarka shafsha. Kuma bangaren da za a ga duk abin da muke yi ne saboda iyaye da mata da ake samun ɓata gari, har an shigo wani yanayi na masiba wanda ana bacin masibar talauci da ake ciki a rayuwa. Har yanzu muna yin wani abu saboda faɗakarwa. Akwai matan aure 'yan wuta da Allah su daina bibiyar 'yan fim da Allah da Allah, saboda mu ba ma harka da matan aure, kai ba ma ɗaukar ki ma sai mun samu iyayenki. Da haka masu kallon mai iska ku ta kallon mu, Allah ya san yadda ya da mu. Yawwa fa inna ma al-usri yusra wa inna ma al-usri yusra. Allahu akbar. Haka ina muku lafiya. Kada ku manta muna tare da wato Abba Libiyan Kano kenan. Saboda haka ba tare bata lokaci ba ga Abba Libiyan. Assalamu alaikum. Ina yin godiya ga duka memba na 'yan cikin Mai Garanti Entertainment na garin Abuja. Ina fata insha Allah wannan kamfani sai ya dauka Abuja ya zama ba wani kamar sa insha Allah. Nagode ni ba. Ba tare da bata lokaci ba za ku rinka ganin jarumanmu da a cikin wannan kamfani. Wannan ita ce jaruma Hafsa, wadda ita ma tana kan taka rawar gani a fina-finai da dama da za ku rinka ganin ta. Ita ce wannan jaruma Hafsa. Assalamu alaikum yan uwa maza da mata. Muna muku godiya da zaman da kuke kuna sauraron mu. Dan Allah muna roƙo idan kuka shiga YouTube ku yi subscribe. Ba matsala mu danna mana subscribe. Assalamu alaikum jama'a. Costume manager. Ina muku fatan alkhairi. Wato bi dan Laraba dan mutan Kaduna. Ni ina matsayin costume manager na wannan kamfani. Ba matsala. Kamar yadda kuke kallon mu, jaruman mu ɗaya bayan ɗaya muna tare da wato wannan sunanta yar amana. Kawai sunanta kenan yar amana Mai Dawayya. Yawwa Shalele ce kuma kanwata ce. Yawwa ni ma. Saboda haka wannan ita ce jaruma yar amana, jaruma yar amana. Ganin ta a fina-finai kala iri daban-daban. Saboda haka ita ma muna tare da ita.
to mun gode sannan shiga gabatar da kanka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni ne ake kira Suleiman Shaku. Muna muku godiya jama'a da kuke kallon mai garanti TV. Mai garanti entertainment. Mai garanti entertainment. Muna muku godiya da muna nishadantar da ku ne, kar ku kalle mu kamar ɗaya ga mu nan dai ba mu san me muke yi ba. Yawwa godiya muke muku. Assalamu alaikum masoya. Sunana Dan Juma wanda kuka sani ya ci gaba da kasancewa da mu a Mai Garanti Entertainment. Insha Allah nan gaba za ku ga abubuwa na mamaki da na dariya da na haushi da na komai ma za gani na everything. Assalamu alaikum. Daga baya ina so in yi mana closing a matsayina na director na wannan tafiya. Ina mika godiya ta ga dukkanin masoyanmu maza da mata na gari da na ƙauye, na gari da na daji, na birni da na ƙauye. Ina ma kowa fatan alkhairi. Don Allah ku ci gaba da haƙuri da mu. Idan an ga kuskure akwai lambobin mu a dinga kiran mu ana mana gyara. Duk ɗan adam ajizi ne. Mun gode, mun gode. Allah ya saka da alkhairi. Yau wato assalamu alaikum. Dama muna ta maganganu ne akan abubuwan da suka harhaɗa mu a nan guraren, sannan akwai wani kuma season film da muke so insha Allah muna bakin kokari akan shi insha Allah za mu fara sako muku shi nan ba da ba insha Allah. Sai ku ci gaba da subscribe din mu a Mai Garanti TV insha Allah. Ga ni ga director ga insha Allah. Asa tana da bayani. Assalamu alaikum. Yan uwa, dan Allah a daina mana kallon yan iska. Gaya musu. Saboda in muka fita ba abin da muke yi kenan, amma kuma me duk duniya za mu iya cewa in aka ga mu fa ana son mu fa, amma me kuma ana zagi mu a zaman cewa yan iska. Kuma in muka yi aikin kowa gidansu take tafiya, ba inda muke tafiya. Kun ga to dan Allah da Annabi mu za mu dauke shi da iskanci ba da gaske. Dan Allah kuma da rungumi, dan Allah da Annabi ku yi hakuri a daina mana kallon nan. Dan ba jin daɗi. Yawa basu mana kallon da yawa. Mai garanti.